wannan gaskiya ne, ai ba ma tun yanzu ba, an mun sha kira ga wannan. In ka tuna da ba wani sabon abu bane, dama abu ne da yake cikin tsarin mulki, kuma da aka zo aka ga kamar akwai alamun tababa, ai kaga gwamnati ta je kotun koli ta sake jaddadawa cewa abun da ke cikin tsarin mulki, kundin tsarin mulkin mu ya kamata a ce da gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi kowa ya ci gishin kansa, kuɗin kowa ya je gare shi, tsarin kowa ya kai masa. Saboda mutane, abinda shugaban Bola Ahmed Tinubu ke nuna shine mutanen nan fa ba wai a Abuja suke ba, mutane suna jihohi ne, suna local government din nan ne, suna ƙananan hukumomi can mutane suke. To dan menene za a hana su, ba za su samu abin da tsarin mulki ya ce su samu ba? Abin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke cewa kenan, yana ƙara kira ga gwamnoni don Allah su yi haƙuri, su bari su bi doka, don wannan ma bin doka ne, ba ma wai wani alfarma ake nema a wurinsu ba. Bin doka aka ce su bi tsarin da doka ta ce a tabbatar da an yi wannan. Amma a yin haka din kullum muna kira gare, saboda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu haɗin kai yake so na gwamnoni, haɗin kai yake so na ciyamomi na ƙananan hukumomi, gaba ɗaya a tafi bai ɗaya domin gina ƙasar nan. Shine dalilin wannan kira, ba don wani abu daban ba.